Ka san an duba mu ga ba kowa? Ka san mu idan mutum zai fitsari ko a ƙauye ne bare nan kuma birni. Ko a ƙauye ne idan za mu fitsari sai mun duba gefe mun duba gaba mun duba baya. Saboda mutumin karkara akwai kunya. Na rantsi da Allah mutumin karkara akwai kunya. Amma sai ga mutumin birni kawai ya je zai fitsari ma sai ga ya ji ya kalli gini kawai ina ake haka. To ha ganin tunda kango ne bayan gari ne ba kowa sai in yi fitsari na yadda ya dace. Ya kwariya. Me za ka yi a nan? Fitsari yi mana. Fitsari za ka yi? Akan 'ya'yan nawa? Ya? Akan 'ya'yan nawa? 'Ya'ya kuma? 'Ya'ya ba ka ce? Ni wa fa shegen ƙauyen nan ne fa. Ni za a razana? Kana duguna za ka ci ubanka. Nami ga dus bidis. Oh my. Haka fa. Kana miƙe za ka ci ubanka. Kana duguna za ka ci ubanka. God Kana miƙe za ka ci ubanka. Igera? Da kawo kai da. Da jiya za a ba tafi gida. Kana tafiya za mu shanye ma kafafu. Son gari bara. Oh ye. Sai ya kwanta tsaf ka tafi aljihu. Songo mbona wewe. Ka kwanta ka tafi aljihu. Ya shiga uku. Aka yi? Juya a haka maza. Ja jikinka kamar yadda kifi yake jan jikinsa.